To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, tous les jours si on se réveille, un nouveau dossier à taper. Kowa ya ji shugaban ƙasar Mali wato Assimi Goita jiya ya tada bataliya ta hukumar ƙasar shi a cikin ƙasar Mali. Kamfani zuwa kamfani, ma'aikata zuwa ma'aikata, atele zuwa atele, manya-manyan gidaje inda aka san Faransawa suke a nan a zamne. Haka yasa aka tattaro mai su kamar ɗiyan ɓeraye ya tara su a wuri guda rankatakaf. Kowane mutum sai a zo a ce to kai aikin me kake yi a ƙasar nan bayan mun san cewa mun maku kora, zaman me kuke da ka zo kana zamne mun baka hujjar ka zamna, wato ina takardarka ta zaman ɗan ƙasa ba mu magani. Haka suka dinga hiddo fasfunan su suna badawa, fasfuna gaya ba biza. Saboda mutanen nan wato sun mana reni na hitar shakku. Haka Faransa wannan suke shigowa a cikin ƙasashenmu, a cikin ƙasashenmu wato da fasfuna ko biza babu saboda wulaƙanci. Duk a duniya a gaya mana wata nahiya ta wata ƙasa wadda wannan ƙasar wato duk talaucinta China ta taɓa zama da mugun talauci, ba a taɓa shiga ƙasarta ba biza ba. India sun taɓa zama da mugun talauci, ba a taɓa ji ba cewa wato an shiga ƙasarsu ba biza ba. Pakistan sun taɓa zama da mugun talauci irin namu, ba a taɓa ji cewa ba an shiga ƙasarsu ba biza ba. Sai mu da turawan nan wato suka mamu reni na hita shakku. Haka Faransa wannan jiya aka tara su a ƙasar Mali, wai haka suke shigowa a cikin ƙasarmu wato ba biza, daga su sai fosfor gaya. Wato wa'annan mutanen saboda sun rena mu, daga ƙasar Faransa idan suka tashi shigowa a da haka suke shigo mamu wato da fosfor wanda ake ce ma wato fosfor wato domestic. Wato fosfor ne wannan wato na fami. Yanzu idan ni fa faranshe ne ni yanzu Allah kiyaye. Idan ina aiki wato idan na tashi zuwa ƙasar Nijar ko na tashi zuwa ƙasar Mali, sai in nemi wasu ƴan uwa ko sai in nemi wasu mutane na ƙarya sai in ce ƴan uwana ne, sai in kwaso adadin da nake so kawai sai in shigo da su haka nan kawai ƙofa buɗe, saboda kawai ina ba faranshe na fi kowa daraja. Haka mutanen nan suka zo suka yi tama mutane wannan wulakancin. Wannan bai ishe su ba, sai suka koma suka hiddo wato wata biza wadda ake ce ma biza ko guluwa, haka ake ce mata da horanshi. Wannan bizai idan kuka tashi zowa ƙasar Afirka, haka za ku ebo tawagarku, wato sai kun zo filin jirgi na ƙasanmu, to sai a dinga kilga ku yanda kasan za ku shiga hilin ƙwallo, wato yanzu za a buga muku biza sai ku shiga ciki. Haka suka dinga mana wannan wulakancin. Ba a san me ya kawo ka ba, aikin me kake ba a sani ba, haka za su zowa su ci karansu ba babbaka. Yanzu da Allah ya tashi wulakanta su, ya tashi tona masu asiri. Kwanaki na muku wa'azi Faransawa ba ku ji ba, nace nan gaba duk wanda muka kama a ƙasashenmu sai kun zo kun ansa ba'asi. Aikin me kuke yi, me ya kawo ku, dole sai kun zo kun yi bayani. Nace in ba haka ba za mu dinga kama ku kamar ɗiyan fari, wato muna mai da ku ƙasar ku. Ba ku ji wa'azina ba. To yanzu ga shugaban ƙasar Mali, tunda ni kun raina ni, ga shugaban ƙasar Mali yanzu ya fara muku wannan magana yanzu a aikace. Yanzu gashi yanzu ya hito ya wulakanta ku, har shine ba ku san a fito da wannan wato wannan tonan sililin da muku, wato kuke ta kakau bai dace a ce a muku wannan wulakancin ba. Kun ce wannan humiliation ne wato total ƙasar Mali ta muku, abin bai kai haka tsakanin ku da su ba, wallahi abin ya wuce haka. Saura mu Nijar, mu ma muna nan yanzu nan gaba duk wani fitsararre da muka gani ba faranshe za mu zo mu zamanar da kai. Wato ina takardarka ta zama ɗan ƙasa ba ka da, to mi ya kawo ka nan wurin aiki kake zama sanfafe, aikin mi kake, waye gaito ka? In ba haka nan ba za mu dinga maku kamu wato na wulakanci, muna maida ku ƙasashen ku. Wato abin ba daɗi ko? Mu kuke kamo 'yan ƙasashen mu 'yan Afirka, wato kuna wulakanta su, kuna kamo su haka sambalis, kuna kawo su gida. Wato yanzu ku kun zamanto wato wanzamai ko ba ku so a jikinku. To wallahi ƙarya kuke. Wannan abin da shugaban ƙasar Mali ya muku, wato wannan abu mun ji daɗin shi 100%. Yanda ku ga haka Allah ya fara wulakanta ku, a haka za ku ƙarewa a ɗaiɗaice.
maciyatan banza maciyatan woyi.